ashe da rai nake son ki Jaruma ba da zuciyata ba. Komai ruwa da iska akan ki ba za na daina kewa ba. Idan na samu zarar samun ki ba za na tanka kowa ba. Ni ban ga mai harara ba, bare na waiwaya ba. Inda ya kanki ne za na jura wahalar zuwa garin nisa. Da an taɓa ki a jira ni don kwatila sai na zo na ɗaukansa. Jarumi muna jira zuwa ɗaukar sa. Wallahi tallahi oga ni ma a waka na ji ba wai a gaske na. Wannan ba su ce ba ne ware kawai hassa. Kai jarumi. Allah ya kare. Domin samun sababbin komedinmu na ɗan mama, ku tafi YouTube channel ɗinmu. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗaura za ku kalla. Ɗan mama comedian naku ne. Mun gode.